To a yayin da za a daina amfani da tsofaffin takardun kuɗaɗen Najeriya wanda babban bankin ƙasar ya ɗiba yake ƙoƙarin zuwa ƙarshe, wasu jagororin al'umma sun yi kira ga bankin da ya dubi lamarin da idan rahama domin a ƙara lokaci. Sai gashi kuma jim kaɗan da yin wannan kira nasu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kansa a wata hira da aka yi da shi a gidan jaridan nan na Premium Times ya jaddada cewa wannan fa doka da aka saka babu gudu babu ja da baya, wa'adin yana yi za a daina karɓa saboda wasu dalilai wanda ya bada. To masu sauraron mu, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a halin yanzu sai ku gyara zaman ku tsaf. Amma kafin nan, dan Allah muna neman alfarmarku da idan wannan shine shigowarku wannan tasha ta mai albarka na farko, da ku taimaka ku danna mana subscribing gami ga danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne da zai ci gaba da baku damar samun sabon rahotannin mu a koda yaushe da zarar mun ɗaura su. A ila kuma ku danna mana lakin, domin ma da hakan ne zai ci gaba da bamu ƙwarin gwiwa wajen shiga lungu da saƙota da kuma nemo ku rahotanni da haɗin su. To a halin yanzu dai sai ku gyara zaman kwatsaf domin jin cikakken rahoton da muke dauke da shi. Yayin da wa'adin daina amfani da tsofin takardun kuɗin Najeriya da babban bankin ƙasar ya ɗiba ya kusa zuwa ƙarshe, wasu jagororin al'umma sun yi kira ga bankin da ya dubi lamarin da idan rahama da kuma ƙara lokaci. Duk da cewa masu ruwa da tsaki sun tattauna lamarin a baya, har yanzu dai da sauran na a kaba kan wannan lamari na sauya kuɗaɗen ƙasar, saboda wasu al'umman Najeriya musamman mutanen karkara na cikin damuwa. Ɗaya daga cikin jagorin al'umman da ya yi wannan kira shine gwamnan jihar Yobe da ke arewa maso gabashin ƙasar mai malabuni kenan. Mai magana da yawun gwamnan Mamman Muhammad ya shaida wa BBC cewa gwamnan na bukata da ta musamman ga babban bankin na Najeriya, saboda a jihar Yobe kananan hukumomi 4 ne kadai ke da bankuna. Ya ce kananan hukumomin jihar guda 13 ne ba su da bankuna, don haka kayyade wannan lokaci na daina amfani da tsofin takardun kuɗi ba zai ba wa mutanen da ke zaune a kananan hukumomin da ba su da bankuna damar mayar da tsofin kuɗin da ke hannunsu ba. Wannan dalili ne yasa gwamnan na Yobe ya buƙaci babban bankin Najeriya wato CBN da ya ƙara wa'adin daina karɓar tsofin kuɗin ko al'ummar jihar sa samu su mayar da kuɗaɗen hannunsu, musamman mazauna karkara, in ji mai magana da yawun gwamnan. Mamman Muhammad ya ce gwamnan na Yobe mai malabuni ya kuma buƙaci CBN ɗin da ya samarwa jiharsa da wani tsari ta yadda jama'a za su samu su canza kuɗaɗensu. A jihar Zamfara ma da ke arewa maso yammacin Najeriya, mai bawa gwamnan jihar shawara kan al'ummar da suka shafi harkokin waje da kuma yarjejeniya wato Honorable Dr. Suleiman Shehu Shinkafi ya yi tsokaci akan yadda kayyade lokacin da CBN ɗin ya yi ya shafi al'ummar Shinkafi. Ya ce babbar matsalar da ake fuskanta a yanzu ita ce idan mutanen karkara sun shiga ƙaramar hukumar Shinkafi sun je banki sun kai kuɗi ba a karɓa. Haka ma idan suka je sayan wani a kasuwa, to 'yan kasuwar ba sa karɓar tsofaffin kuɗaɗen. Dr. Suleiman Shehu Shinkafi ya ce bankuna a Shinkafi sun fara daina karɓar tsofaffin kuɗi, alhali shi kansa CBN bai ce a daina ba tukunna. Ya ƙara da cewa sai mutane sun bayar da wani abu sannan za a karɓi kuɗinsu a banki a Shinkafi. Don haka mu ba mu gane ba, su kansu sabbin kuɗin da aka ce sun fito ba mu gansu ba ma har yanzu. To idan an ce ba za a karɓi tsofin kuɗi ba, to kuwa yunwa duk sai ta kashe mu. Mai bawa gwamnan Zamfara shawara ya ce su abin da suke so shine CBN ya tabbatar da cewa an sanar da bankunan da ke ƙauyuka musamman na Shinkafi da su dinga karɓar tsofin takardun kuɗi ba tare da an bayar da ko sisi ba, tunda dai wa'adin bai cika ba tukunna. Kwanaki kalilan ne dai suka rage a daina amfani da tsofin takardun kuɗi a Najeriya, kamar yadda babban bankin ƙasar ya sanar. A ranar 26 ga watan Oktoba ne babban bankin Najeriya ya sanar da matakin sauya fasalin kuɗin ƙasar daga takardun naira 200, 1000 da kuma 500, inda ya buƙaci masu kuɗi a hannu su mayar da su bankuna cikin ƙasa da kwanaki 50. Dama CBN ɗin ya ce sabbin kuɗaɗen da aka samar za su fara yawo a hannun mutane daga 15 ga watan Disambar shekara ta 2022, sannan kuma za a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗen har nan da ranar 31 ga watan Janairun shekara ta 2023. To ana tsaka da haka ne kuma sai ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ma ya fito ya ƙara cewa bai ga dalilin da za a ce
wai a ƙara wa'adin karɓar kuɗi ba, domin an ba da cikakken wata 3 na cewa kowa ya je ya mai da kuɗi. Don haka duk wanda bai mai da kuɗinsa ba wannan shi ya ga dama, kuma sannan asara ta su ce. Amma ya ce babu gudu babu ja da baya, ko shakka babu daga wa'adin nan yayi ko minti ɗaya ba za a ƙara ba, za a daina karɓar kuɗi. Fatan mu dai Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Wannan dai malamai da dama suna ta magana akan cewa wannan abin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ba wai bakon abu bane ba, face maimaici wanda ya a wancan mulkin nasa. Haka zalika shine kuma da ya zo ya ƙara maimaitawa a halin yanzu. To Ubangiji Allah subhanahu wata'ala dai ya wuce mana gaba, ya kuma sa ƙarfin zukatanmu da kuma bukatunmu. Masu sauraron mu a nan ne muka kamo ƙarshen wani rahoto wanda muke ɗauke da shi a halin yanzu. Amma kafin nan, dan Allah muna neman alfarmako da idan wannan shine shigowar ku wannan tasha ta mai albarka na farko, da ku taimaka ku danna mana subscribing gamin ga danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne dai zai ci gaba da baku damar samun sabon rahotannin mu a koda yaushe da zarar mun ɗaura su. A ila yau kuma ku danna mana lakin, domin ma dai hakan ne zai ci gaba da bamu ƙwarin gwiwa wajen shiga lungu da saƙota da kuma nemo muku rahotanni da dumudumin su. To sannan masu are da ƙarshe kuma me za ku iya cewa dangane da wannan furuci na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na cewa an ba mutane isasshen lokaci ba tare da kuma za a ƙara ba, ko sun ƙi ko sun so haka za a daina karɓa. Gode, muna jiran sakon naku a shafin mu na Karta Kwana wato comment. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala saka muku da alkhairin sa dangane da bibiyan mu da kuke a kullum a kuma kodoshe ta da kuma kalaman karfa gwiwa wanda kuke turo mana a shafukan namu na Karta Kwana wato comment. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya bar kauna ya kuma bamu lafiya da zama lafiya ƙasa baki daya. Amin. Sannan kuma ya zama mana shugabanni na gari a zaben da mai gabato mu na shekara ta 2023 wanda bai rage saura 'yan kwanaki ba. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairinsa. Amin. Mun gode muku.